cikin lafiya yau da gobe ne ta wuce ta ganshi ko shi ya wuce ya ganta har shedan da ya shiga tsakani ya samu yayi fasikanci da ita da yayi fasikanci da ita kuma sai ta yi ciki to da ta yi ciki sai ta shedan ya samu kansa cikin sai wannan malami ya samu kansa cikin mazasi sai shedan ya zo ce masa ai abin da zaka yi yanzu ka huta shi ne gidan don yanzu idan ka barta dare ta bayyana kai ne kai ciki to ka shiga uku to kuma sai ya kashe ta gagale fifi ya faru ke da ya kashe ta me zai faru sai iblis ya samu yan uwan waɗannan mata da aka kashe cikin mafarki ya nuna musu ta hanyar mafarki tunda shedanu suna da tasiri akan dan adam dangane da mafarki musamman dukkan mummunan mafarki da kuma mafarki rikitacce wanda ka kasa gane bambancin farkon shi da karshen sa da tsakiyar sa azghasu ahlam da wannan ya faɗa sarkin nan lokacin annabi yusuf alaihi salam dukkanin su daga shedan ne hadisin manzo Allah ya tabbatar da haka an fahimta ku da mafarki da zaka ga an bi ka kasha da kyar duk daga shedan ne kawai dan ya maka dariya ka sha wahala kwarai ka hada gumi kana cikin wahala duk shedan ne yake yin wannan kawai dan yawa mutun dariya to sai shedan yazo ya fada musu a cikin mafarki ya fada wannan cewa ai wanda yawa kyar kwarku juna biyu hatta samu ciki wani ne kuma shine ya kashe ta ai wani ne ya kashe yar kwarku dan ya mata juna biyu ba ya so hasiriya bayyana ya kashe ta ya fada wancan duk a cikin mafarki da suka waye gari da safe dai yace gaskiya fa ni nayi wani mafarki ya daure mun kai amma dama na sai zan fada muku dan inji shawara sai ya fada sai wance yace yo ai ni ma haka wannan ma yace yo ai ni ma haka to shikenan sai suka mayar da abin su kamar ijma'i cewa lalle wancan malami shi wannan da haka babu abin da ya rige sai su je su same su kashe su ma su fita sai kuma iblis ya garzaya a gujejen wannan malami shi to asirin ka yanzu dan yanzu haka suna nan akan hanya wurin ka zasu a sarari ya je same shi dan yana iya tashakkula ya je same shi asirin ka yanzu za su iya zuwa su kashe ka amma yanzu akwai dabara ɗaya kawai da za ta kashe ka shine in za ka yi ta kai musu jara ɗaya ni kuma zan san yadda zan yi tsare ka daga kai dusu to sai wannan ya ga cewa gaskiya da ya kunyata gare wannan su jira guda ɗaya ga iblis ɗin iblis ya cece shi daga baya ya zo ya yi istighfari ya tuba ya koma musulunci dan dai baya san yi kunya shikenan sai faɗi wa iblis su jira da ya gama su jira su iblis kuma ya ce to ka faɗa kenan ba ni ba kai balan ma ka farka ne ni bari umminka inni akhafu Allah rabbul alamin da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo wannan kisa ibnu kasir ya kawo ta wadansu sun kawo ta to amma babu wani sanadi kwakwara da yake nuna ingantuwar ta ina fata an fahimta shi yasa kawai sai dai a fade ta min babil inas la min babil ta'akkud min sihhati kawai inas waɗansu kuma malamai sukan ce a'a abin da ya kamata alakanta ayar da shi abin da iblis ya faɗa wa kafirai a ranar da za a yi yakin Badr wa yazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarul lakum ya zuga su ya ce da su ai yau sai kun ci nasara ba wanda ya isa ya karya ku ina tare da ku ya je ya zuga kafiran Qurayshawa duk suka fito akan su su yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a filin Badar falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab lokacin da aka hadu iblis ya duba tawagar mummunai ya ga akwai mala'iku a ciki ga su jibril can an yi sahu to ya san babu labari ya wayo ya kalli kafiran makka ya ce to ni dai na bi nan inni ara ma la tarawun inni ni na ga abin da ku gani ba kaga anan gurin balan ma ka fara kala inni bari umminka inni ara ma la tarawun balan ma tara da bayan fiyatan nakasa ala ya kai ko kala inni bari umminkum inni ara ma la tarawun nan gurin balan ma ka fara kala inni bari ummink inni akhafu Allah rabbul alamin ina ganin kila zai fi kama da wannan ayar sama da waccan kisar wadda bamu da tabbas din sanadin ta amma wannan kuma san in mun yi shi mun yi mun babu tafsir alqur'ani bil qur'ani an fassara alqur'ani da wadansu ayoyi na alqur'ani fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nari wato karshen ukubar al'amarin su shi shaydan din da kuma shi dan adam din wanda shaydan ya halakar da shi annahuma fi an-nari makoma su itace wuta khalidain fiha suna masu dawama ci wa zalika jazaa'u adh-dhalimin wannan ko shine sakamakon azabi Allah tsare ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa antum nafsun ma qaddamat li ghadin wa taqullaha inna allaha khabirun
yace ya ayyuhal ladina amanu ya wadanda suka yi imani ittaqullaha ku tsare dokokin Allah ku riki shamaki tsakaninku da azabar Allah ku riki garkuwa tsakaninku da fushin ubangiji ta hanyar aikata abinda Allah yace ta hanyar nesantar abinda ya hana wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin ko wace rai ta duba ta ga me ta gabatar domin gobe ba wai gobe litinin ba gobe kiyama laraba sukan ce gadan suna nufin gobe ta kusa kaman gobe litinin kenan in kana lahadi ko kuma su ce gadan suna nufin gobe ta nesa wato gobe kiyama kenan an fahimta ko wal tanzur nafsum ko wace rai ta duba ta gani me ta gabatar ma qaddamat be ta gabatar ligadin domin gobe kiyama wani irin aiki kai account ɗinka na lahira me ka zuba a ciki me kake da shi na rarar ayyuka na alkhairi albaqiyatus salihatu da Allah ke faɗa khairun inda rabbika thawaban me kake da shi na irin wannan wattaqullah kuma ku tsoraci Allah inna Allaha khabirun bima ta'malun ubangiji mai bada labari ne game da abin da kuke aikatawa wala takunu kallazina nasullah kumun munai kar ku zanto kamar waɗanda suka kyale umarnin Allah ba wai nasullah suka manta da Allah ba dan ba shi yiwa mutum ya manta da ubangiji da yadda kai kafirci ya san akwai sai dai kafirce masa amma nasullah ay nasu awamiru wanda suka kyale umarnin Allah suka kibi ke ba an sahum an fusahum karshe Allah ya mantar da su kawunan su ma'ana irin yadda suka manta da umarninsa shi ma zai kyale su cikin azaba ulaika humul fasiqun irin waɗannan su ne fasikai la yastawi ashabun nari wa ashabul janna da dai yan aljanna da yan wuta ba za su zama ɗaya ba ashabul jannati humul faizun yan aljanna su ne masu rabauta ubangiji ta'ala ce am hasiba allazi najtarahu sayyiati an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa matuhum sa'a ma yahkum am naj'al allazina amanu wa amilus salihati kalmufsidina fil ardi am naj'al almuttaqina kalfujjar afa naj'al almuslimina kalmujrimin malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun to kamar wannan ayati la yastawi ashabun nar wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al amsal nadribuha لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم وبنجي تي لو أنزلنا هذا القرآن إن دعتي من سوكر دوان للتافين القرآن على جبل أكن دوسي لرأيته خاشئا da kaga wannan dusan yana mai firgita da jin tsoron ubangiji mutasaddian yana mai tsatsagewa shine at-tasaddu min khashyatillah saboda jin tsoron ubangiji haka dutse yake ma'ana dutse ya kai matsayin da inda dan shi aka saukar da qur'ani da ya tsorata da ya firgita da ya risana da ya bi umarnin Allah wa inna min al-hijarati lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbutu min khashyatillah wallahu ghafurun amma ta'malun wato ainihin da shi muka saukarwa da ya tsage saboda jin tsoron ubangiji kamar yadda Allah ya ce walau anna qur'ana suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta jawabu laudin lakana hadha alquran balillahi al'amru jami'a afa lam ya'si alladhina amanu an law yasha Allah lahada an-nasa jami'a wa la yazal alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'ti wa'dullah inna allaha la yukhlifu al-mi'ad wato da ace akwai wani abin karantawa da za a karanta shi suyirat bil jibalu saboda tasirin karanta shi duwatsu su nike iska ya tafiyar da su aw qutti'at bihi al-ardu ko kasa ta daddatse ta girgiza saboda tasirin jin wannan abin karantawar aw kullima bihi al-mauta ko kuma zai iya yiwa a yi wa mamata magana su ansa saboda tasirin wannan abin karantawar da a ce akwai shi da wannan qur'ani shine zai dauki wannan tutar an fahimta ko to anan gurin kaga nan tasirin alqur'ani ashe kenan dukkan zuciyar da alqur'ani baya lallausa ta baya tausasa ta
wato zuciya ce da babu alheri a cikin ta. Alamar zuciya akwai ragowar alheri, ragowa na alkhairi a cikin ta, a samu Qur'ani na iya tattausa ta ya jawo ta daga mummunan tunani zuwa kyakkyawa, ya jawo mai zuciyar daga munanan ayyuka zuwa ga kyawawa, ya jawo mai zuciyar Allah kalli ko ya sa shi ya daina ayyukan barnarsa gaba daya, ko ya rage wani adadi 10, 20, 30, 50, 60 cikin 100 ko da bai daina gaba daya ba, to wannan duk alama ce a cewa akwai alkhairi tattare da bawa. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas, wadancan misalai ne wadanda muke buga su domin mutane, la'allahum yatafakkarun, ko su mutanen sun yi tuntuntune su sake lissafi dangane da wato ainihin imani ko ayyuka na gari. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa, ubangiji ta'ala shine Allah da babu abin bauta bisa ga cancantar sa shi, alimul ghaibi wash shahada, kuma shine alimul ghaibi masanin abin da ke boye, wash shahada masanin abin da ke sarari, huwa arrahmanur rahim shine arrahman wato mai jin kai, sannan arrahim ko mai tausayi, da arrahmanu da arrahimu dukkanin su siffofi guda biyu ne da suke nuna siffantuwar Allah da rahama. Lafazin arrahman na nuna siffantuwarsa da rahama wadda take mai yawa, domin alawazani fa'alan, an gane ko, kamar kace ghadban ko kace jau'an ko kace atishan, to haka kuma rahman, kullu zalika alawazani fa'alan, wanda siga ce ta dullu alal imtila'i wal kathra, tana nuna cikassa da rahama, ya cika ya batse da rahama, wasi'at rahamatuhu kulli shay, rahamarsa ta kai ko ina. Ina fata an fahimta. Amma rahim ala wazni fa'il, shi wannan ya dullu alal luzum ne, bayan rahamar tana da yawa ta fadada, sannan tabbatacciya ce ba ta raguwa, tana nan a yadda take iman da'ima, ya dullu alal luzum ke. Ina fata an fahimta. Shine arrahman kuma shine arrahim, sai Allah ce wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul mu'aynul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahul khaliqul bariqul musawwir lahul asma سبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. والله الذي لا إله إلا هو شيني ألن دباب أبين بوتا بسا كتنشنتا سيشي لا إله إلا هو الملك شيني الملك مي ملكي تكاك ملكي واند شيكي ملكة ركوة شيكي ملكة ركومي القدوس معلمين سنفسر راشد فسر ريبيو wadan suka ce kathirul barakat shine al-quddus mai yawan albarka kenan, wadan suka ce al-quddus ay al-munazzahu an kulli naqais wal uyub, wanda ya tsarkaka daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wani aibu, babu gajiyawa tattare da ubangiji, baya mantuwa baya jahiltan al-amra, qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa, baya barci baya gigidi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato wanda yake babu wata tawaya ta tare da shi shine al-quddus mai cikakken tsarki kenan. Assalamu, lafazin assalam wato ma'abucin aminci, to a nan gurin ma'abucin aminci yana daukan ma'ana kamar guda biyu ko uku, ko dai ma'abucin aminci ma'ana wanda zai amintar da bayinsa ranar tashin kiyama, ya sa su cikin gidan aminci, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, kaga ma'abucin aminci din kenan, saboda zai amintar da bayi, ko kuma assalam ya zanto allazi salima min kulli aibin wa naqsin, wanda ya amuntu shi a karan kansa daga dukkan wani naqasu, ya amuntu daga dukkan wani wato ainihin tawaya, ko kuma assalam din daga assalamatu ne, yani salamatul ibadi allazi yuslimu ibadahu minan nari wa min ghadabihi wa sakhatihi wa iqabi, wanda zai amintar da bayinsa daga wuta, ya amintar da su daga fushinsa, ya amintar da su daga azabatarsa, kowanne kuma ya gaskata akan Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mu'min, lafazin al-mu'min shi ma yana daukan ma'anoni, ko dai mu dauka al-mu'min wanda yake gaskatawa, yake gaskatawa, yake gaskata bayinsa mummunai, yake gaskata bayinsa
annabawa da manzanni cewa abin da suka isarwa da mutane gaske ne ba ƙarya suka yi ba domin saukar da wahayi a gare su bangare ne na gaskata su sannan kuma ba su nasara a wajen yaki bangare ne na gaskata su ba su wata mu'jiza gagara koyo wanda za su kure mutanen su da ita bangare ne na gaskata su inda bai ba su wannan ba da ya kunyata su da haka almu'min kenan wanda yake gaskata bayinsa masu wannan fassara sun lura da wama anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina ka bi mu'minin ai bi musaddiqin lana kenan wanda suka fassara almu'min daga cewa ai asalin su daga al'amunu ne ai huwa allazi yu'minu ibadahu shike amintar da bayinsa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf amanahum wato ya amintar da su daga zaman zulmi daga zaman dardar wato kaga in ba dan Allah yana amintar da mummunai ba yawan kafirai da yawan makamun su kadai ya isa ya sa in ma mutun ya tana so ya kasa bacci amma sai Allah ya amintar da kai ya nutsar da kai irin wannan amincin ne mummunai suka samu a filin Badar gashi ba su da makamai ba su da adadi da yawa kafirai sun ninka su so uku ba makami ba komai amma Allah ya amintar da su izu yughashikumun nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an litahira ila akhirih saboda haka kaga wato amintar da mummune kenan daga dukkan wani furgici zamanin zulmi shine almu'min kenan almuhaimin lafazin almuhaimin yana nufin wanda yake mallakar komai da komai domin alhaimanatu shine mamayar wani abu to amma idan an ce mamaya kamar abin da da ba naka ba dan haka sai dai ka dauke shi a matsayin iko gaman me wanda ya shiga ko ina da ko ina sannan shine al-aziz wato mabuwayi sannan al-jabbar wato shine mai dora dukkan wani karyayye in ka karye ta fuskar tattalin arziki huwa allazi yajburuka shine zai dora ka in ka karya kafa shine zai dora kafar ka in kai targade shine zai dora ka ubangiji shine al-jabbar mai dora dukkan wani karyayye mai tallafa dukkan wani gajiyayye ina fahimta an fahimta shi yasa wani ce ya man aluzu bihi fima uamiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu la yajburu an-nasa azman an takasiruhu wa la yahiduna azman an tajabiruhu ma'ana ya wanda nake fakewa da shi cikin duk abin da nake so in samu mai kyau ya wanda nake neman tsaro da kariya a wajensa cikin duk abin da nake jin tsoron sa ba yanda za a yi mutane su dora kashin da ka karya shi ko ka gurdar da shi ko ka targadar da shi ba yanda za a yi mutane kuma su iya karya wanda ka dora in kai ka karya ba za su iya dorawa ba in kuma ka dora kuma su ba za su iya karyawa ba aljabbar kenan ko kuma ce aljabbar mai cikakken iko an fahimta ku almutakabbir lafazin almutakabbir wanda ya daukaku gabarin kaskanta wato dukkan waɗansu kaskantattun al'amura ba nashi bane ba shi sai abubuwa kamulallu su ne nashi shine almutakabbir ko mu ce almutakabbir mai ji da isa mai ji da takama ba wanda yake da wannan ko sai Allah subhanallahi amma yushrikun sarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke jingina shi da shi na jingina masa da ko na jingina masa mata ko na jingina masa abokanan tarayya yafi karfin haka huwallahu alkhaliqu shi Allah shine alkhaliq mahalicci albari'u wanda ya fari halitta din bayan bai ga sample a wurin wani ba almusawwiru shine mai suranta halitta a cikin mahaifa kafin daga baya a zo ayi halittar manzon Allah ya nuna cewa ba wani jariri da zai kwana 40 face sai an kammala surarsa sura ma'ana bayanin khasa'is na jikinsa tsawonsa girmansa wato yanayin halittarsa fari baki menene cikin kwana 40 an gama at-taswir wato sanya taswira sannan kuma daga baya zo ya bi wannan marhala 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 ta dugon mani marhala ta gudan jini marhala ta tsoka marhala ta kaza thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu asmul khaliqin ina fata an fahimta to al-musawwir kenan walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam at-taswir din kenan al-musawwir lahu al-asma'ul husna shine wanda ke da sunaye mafiya kyawu yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard gare shi ne abin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa ke yin tasbihi wa huwal azizul hakim shine al aziz mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa shine kuma al hakim mai hikima a cikin dukkanin al'amuransa to kaga waɗannan sunaye bangare ne na wani sashi na asma'ullahi al husna wanda ake so lokacin da bawa
zai addu'a ya roki Allah da su yayi tawassuli da su ya mai da su sune tsanin sa inda zaka karanta karshen suratul hasr din nan kace ya Allah albarkacin waɗannan sunaye dake cikin waɗannan ayoyi guda uku karshe ka biya mun bukata kaza albarkacin su ka kare ni daga kaza albarkacin su ka yi mun kaza to kai mafi kyawu daga cikin tawassuli da ake bukata ba waye don da Allah ce walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayajzauna ma kanu ya'malu to wannan shine karshen ayoyin cikin suratul hasr kai tsaye zamu shiga cikin suratul mumtahina ko kace suratul mumtahina ko suratul mumtahana duk ana fada suratul mumtahina ita ce sura ta 60 idan ka faro kirge daga sama kuma sura ce wadda take madaniya tana kunshe da ayoyi 11-13 an saukar da ayoyin ta mana bayan hijira kenan muna roƙon ubangiji ya taimake mu wajen fahimtar ayoyin ta bisa daidai da fadin daidai da kuma aikata daidai ne Allah ce ya tabbata a cikin sahih al-bukhari daga ali ibn abi talib Allah shi kare da gare shi yace shi ali din da zubair ibn al-awwam da kuma al-miqdad ibn al-aswad manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura su daga madina yace ku kama hanyar makka har zuwa lokacin da zaku isa wuri kaza wuri kaza wuri kaza zaku ga wata mace a kan raƙumi tana tafiya ku tsare ta akwai wata takarda an aike ta da ita ku kwato ta ku kawo kan ba wanda ake sanarwa ta hanyar wahayi ba ya aka yi san wannan Ali bin Abi Talib suka tafi shi da waɗannan sahabbai guda biyu suka je daidai wurin da manzon Allah ya faɗa suka samu wannan mata suka tsare ta suka ce ba mu littafin da aka aika ki da shi ko wasiƙar da aka aike ki ta ce wa ni ba ni littafi a wurina ba wanda yake da wasiƙa suka ce babu da annabi ya miki ƙarya ko dai ki bayar ko mi miki tsirara sai mun caje ki mun dauko wannan wasiƙar ta manzon Allah daga cewa lalle abin babu sauki a ciki sai ta gunce gashin kanta a cikin dan kwalinta sai ta dauko wannan a cikin abin da ta daure gashin kanta da shi kai sai ta dauko wannan wasika sai ta bayar sai aka zo aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana butawa ana bude wannan takarda sai gashi Hatib ibn Abi Balta daya daga cikin sahabbai shine ya rubuta takarda zuwa ga wadansu kafiran Makka abin da ke cikin takardar wato yana ba su labarin wani bangare na shirye-shiryen manzon Allah game da su sai manzon Allah ya kirawo shi yace Hatib bin Abi Balta'a menene abin da ya jaka kana musulmi ka rubuta takarda zuwa ga kafirai har ka ba su wani bangare na labarin mummunai yace wallahi ya manzon Allah dukkan masu hijira da muka taho da su daga Makka kowa yana da dangi a Makka in banda ni kowa yana da dangin da za su tsare masa dukiyarsa su tsare masa jarinsa su tsare masa rumfarsa ta kasuwa su tsare masa ƴan uwansa ni ko bani da kowa to sai na ga kila wannan abin da na rubuta musu na ba su labarin wani hali da muke ciki a nan zai sa su dan ji tausayina in sun tashi kai kuwawa su ba za a wawace dukiyata ba amma ba na yi haka bane dan kafirce maka ya manzon Allah ba na yi haka bane dan zabar kafirce akan imani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to daga yau karka sai sai wannan aya ta Allah ce ya ayyuhallazina amanu ya waɗanda suka yi imani la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin awliya a masoya dan me za ku riki kafirai kuna kaunar su ku jalan yan uwanku mummunai tulquna ilaihim bil mawadda kuna nuna musu kauna wa qad kafaru alwawu dinnan wawul hal kenan alhalun ku sun kafirce bima ja'akum min alhaqi dangane da abin da yazo muku na gaskiya shine alqur'ani
yukhrijuna ar-rasula har ma suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin garin Makka wa iyyakum kuma su ma suna fitar da ku su fitar da manzon Allah su fitar da ku daga Makka ba dan komai ba an tu'minu billahi rabbikum sai dan kun yi imani da Allah ubangijinku to bai dace ku kaunace su fitin da wannan shine halin su in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wannan in kuntum din tana da alaka ne da la tattakhuzu aduwi wa aduwakum awliya'a in kuntum kharajtum jihadan fi sabili kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin masoya inda gaske ne kun fito daga Makka kun zo Madina dan yin jihadi wajen yada kalmata wabtiga'a mardati kuna neman yadda ta tusirruna ilaihim bil mawadda yanzu a ce ku rinka sirranta soyayya ya zuwa gare su wa ana a'lamu bima akhfaytum alhalin ni ne mafi sanin abinda kuka boye wama a'lamtum da abinda kuka bayyana abinda ke cikin zukatan ku da abinda kuka bayyana duk ɗaya ne a wurin Allah sawa'un minkum man asrara alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar wa asirru qawlakum aw jahru bi innahu alimun bi zati sudur wa ana a'lamu bima akhfaytum ma a'lamtum wa man yaf'alhu minkum dukkan wanda ya sake ta aikata haka cikin ku faqad dhalla sawa'a sabil haqiqa ya bata bata wanda yake wato ya bata daga tsakiyar hanya ya kauce wa tafarki na musulunci ke sai Allah ce in yaqum yaqulu lakum a'da sani fa su kafirai in yasqafukum in har suka kama ku suka danke ku da hannunsu yakunu lakum a'da'a za su kasance makiya sosai a tattare da ku wa yabsutu ilaykum aydiyahum za su shimfida hannayensu akan ku wa alsinatahum da harsunansu bisu ta hanyar cutarwa su cutar da ku da hannu ta hanyar duka ta hanyar kisa ta hanyar lalata muku dukiya su cutar da ku da harshe ta hanyar zaki da hanyar habaici da hanyar fada muku bakakin maganganu da kushe addinin ku ta kafofin watsa labaransu in dai sun samu damar haka ko shakka ba babu za su yi haka wa waddu su kafirai sun so law takfuruna wai ina ma a ce ku kafirce ka duba da Allah ke fallasa mana su dan mu san wani irin zama za mu yi da su ba bambanci tsakanin kafirin jiya da kafirin yau kowane gauta dai ja ne ba bambanci tunda dai kafirai ne haka suke a duk inda suke